Assalamu alaikum masoya, marabanmu izuwa tashar Sansi New TV. Idan ba ko kake a wannan tasha, ka daure ka danna mana subscribe. Idan kuma dama kai dan gida ne, sako na ya burge ka, ka danna mana like, sannan kai mana sharing. Sharing is caring, ma'ana yadawa kulawa ce. Nagode. Maudu'in mu na yau shine wai yanda zaka gane ba ta son ka, ba ta yin ka. Ta yanda idan kana da ra'ayin barinta, sai ka barta ka nemi wata. Kamar yadda muka sani ne da akwai hanyoyi da dama da mata suke bi domin su tabbatar da rashin soyayyar su ga wanda yake son su. Ma'ana dai kana son yarinya idan ita kuma bata son ka, to da akwai abubuwan da za ta rika yi maka waɗanda za su tabbatar maka da cewa lalle wannan bata son ka. Tana yi maka hannunka mai sanda ne idan ka je ka nemi wata ka daina addabarta. Zan faɗi waɗannan alamomi domin waɗanda suka san cewa suna fuskantar waɗannan alamomin daga masoyansu, to sai su fara neman canja hanya. Da kyau, na gode sosai, ku danna mana like. Thank you. Alama ta farko da zan fara da ita ce, a duk lokacin da ka kira ta ko ka faɗa mata cewa kana so ka zo gidansu ka kawo mata ziyara, za ta yi ƙoƙari ta baka wani uzuri. Mun sani cewa uzurin farko is okay, uzuri na biyu ma zai iya zamowa okay. Amma kuma idan ta ci gaba da baka uzurrika da ke tabbatar maka da cewa gidansu ne ba ta so ka je, wanda kuma ka san kai ne kaɗai take yi wa hakan, ba wai gidansu ne aka hana ta fira ba, to kawai dan uwa ka barta. Gidansu ne ba ta so ka zo, ka kuma kai ɗin ne baka yi mata ba, to sai ka yi haƙuri ka barta. Domin dan uwa, idan dai mace tana son ka da gaske kuma a gidansu aka samu ana barin ta tafi ta zance, to kuwa ita ce da kanta za ta rika yi maka tayin zuwa gidansu. Alama ta biyu, idan ka yi mata kyauta sai ta nuna ba za ta karɓa ba. Mun sani cewa mata suna da kunyar ƙin karɓar abu daga hannun maza, imma dai daga kunya ko kuma daga sharaɗi na gidansu. To amma kuma ni a wanda nake magana a kai shine, idan fuskarta ta fitar da alamar rashin amincewar zuciyarta game da karɓar kyautarka, to ka yi haƙuri ka barta. Domin idan tana son ka koda ba za ta karɓa ba, to za ta yi maka yanda za ka fahimce ta cikin daɗin rai da sakin fuska. To idan kuma ba ta son ka koda ta karɓi kyautar, za ka ga bata wani ɗaɗata a ƙasa ba, bata wani farin ciki da karɓar kyautar daga hannunka ba. Alama ta uku shine, a lokacin da ka kira ta a waya ko kuma kake fira da ita a zahiri, za ta riƙa yi kamar bisa dole ne take tsaye da kai, take fira da kai, ko kuma take yin waya da kai cikin irin ran ta bai so ɗin nan ba, ka gane? To idan ka rika ganin irin wannan alamar tana fitarwa a gare ka cewa kamar ka wani takura wa rayuwarta, to dan uwa ka dan barta ta huta. Alama ta hudu, idan baka fiye samun lokacinta ba, ma'ana ba ta baka lokacinta, kana so ka yi muhimmiyar magana da ita kuma a kullum uzuri take baka. Zan fita, zan yi aiki, an sani kaza, abun ya kasa dakatawa, ta kasa baka wannan lokacin da zaka yi magana da ita. To wannan ba soyayya bace, domin idan mace tana son ka, gabaki ɗaya hankali da natsuwarta komai za ta tattara ta baka idan ka ce kana so ka yi magana da ita. Wannan alama ce ta so kenan, wancan kuma alamar rashin so. Alama ta biyar, baka iya sanin komai game da ita, ba za ta iya baka kowace irin dama da zaka santa ba. Ko da misali bisa tilas ta zo firarka, zaka same ta wani dinkin, ba ta son yin magana daga duk da cewa kunya na iya sawa haka, amma kuma rashin so ya fi saka haka. Domin koda mace tana jin kunyar ka, koda a ce misali bata saba da fira da maza ba, to a fuskar ta idan ka duba ba za ka tadda ranta ya matukar ɓace ba. Amma idan mace ga ta a gabanka amma fuskarta babu annuri, kuma still wai kai take saurare, to ba kai take saurare ba, tana can tana tunanin wani abun, kai ne kawai ta bari kana zuba. Alama ta shida shine, ba za ta iya cewa ka yi haƙuri ba idan ta yi maka laifi, ko da kuwa ma za ta baka haƙurin, to ba a sa ranta ba, ba za ta baka haƙurin ba a yanda za ka ji take ka yafe mata. Idan ka rika ganin mace tana nuna maka irin wa'annan alamomin, ina baka shawara cewa ka tuntuɓe ta, shin tana da wani wanda take so bayan kai, za ka samu tana da shi, ko kuma ma idan ma bata da shi, to kai baka daga cikin lissafin irin mazajen da take so. Domin babu macen da bata san farin ciki ba, babu macen da bata san yanda ake saka mutum damuwa ba. Ko a yau mace ta fara soyayya, ta san cewa idan ta turɓune fuskar ta ga wanda take so, ba zai ji daɗi ba, domin kulawa, yabawa, shimfiɗar fuska ta fi ta tabarma. Alama ta bakwai, idan ka rika ganinta tare da wani, ko kuma ka rika jinta tana waya da wani a duk lokacin da ka kira ta, kuma a ƙarshe ta rika baka uzuri cewa da ƙawata nake waya, yau da mamata na yi waya, yau da kaza na yi waya, uzurirrika suka yi yawa bisa haka, to gaskiya ba ta yinka, tana da wani wanda yake ɗebe mata kewa fiye da kai. Kawai shawara, ka barta da wanda take so su ci gaba da soyayyarsu. Alama ta takwas shine, idan ka samu sunanka a wayarta ba daɗi, ma'ana idan har wata ran Allah ya baka nasarar samun wayarta a hannunka, sai kawai ka kira nambarta, sai wani suna ya fita wanda ba na soyayya ba, ko kuma kawai nambar ta fita
ba tare da an yi saving ba, to wannan alama ce da take nuna cewa ba ta yin ka sosai, domin kowace mace ta san sunan soyayya ga wanda take so. Babu macen da ba za ta iya kiran sunan masoyinta da wani suna mai daɗi ba. Abin da nake nufi komai kankantarta, dole ma za ka iya samu tana kiran ka da yayana, masoyina, diya, ko my cream, my honey, ko wani irin suna na soyayya dai za ta iya saka maka. Amma idan kaga an rubuta maka wani ko dan wahala, to gaskiya ba ta yin ka. Alama ta tare, idan ta rika gani cewa ka fiye takura a rayuwa, ka fiye korafi, ka fiye tambaya ga komai da ka gani. Idan mace tana son ka, komai korafinka za ta yi haƙuri da kai. Idan kai mai yawan korafi ne, za a iya samu korafin naka yana hawa mata kai. To amma kuma a soyayyar ku a matakin farko, da ɗan iya abin da ka tambaya game da ita ta fara ƙosawa da shi, to wannan ba ta son ka. Alama ta 11 shine idan ka samu wani ya zo maka da kyakkyawan labarin cewa a gabanta idan aka yi maganar ka ba ta farin ciki da hakan, ma'ana a duk lokacin da aka ambace sunanka sai ta wani turɓina fuska irin alamar bata ji daɗi ba, to wannan ba ta yin ka ne. Domin duk mace idan tana son ka, idan aka ce ta wane za ta yi nuna alamar jin kunya ko kuma za ta yi murmushi. To amma idan ya kasance cewa ba ma ta so a yi mata maganar ka, to wannan ba ta yin ka. Kuma idan mace ta kasance tana yawan son jin menene aibu da kake da shi, domin idan ta ji aibi da kake da shi ne za ta yi amfani gurin yakar ka kuma ta rabu da kai. To wannan ne duka alamomi ne na rashin so. Mace ta rika nuna gundurawar ta da kai, kawai wannan alama ce ta rashin so, sai mu fahimta. To amma kuma ina so na ɗan yi wani ɗauraya a nan. Idan har a matakin farko irin wa'annan suka faru, ba fa yana nuna rashin so bane. Hakan zai iya bayuwa ne ga tana jin kunyar ka, ko kuma bata da sabo ko gogewa game da harkar soyayya. Abin da nake cewa shine, idan irin wa'annan ababuwan suka fiye faruwa a alaka, to ba a son wanda ake alakar da shi. Ma'ana kenan kun ga zai iya zamowa normal kafin mace ta fahimce ka, domin kai ma a rayuwa zaka iya ji ka tsani wani kafin ka fara magana da shi ka fahimce shi. Zaka iya shekara ɗaya kana gaba da wani, ko kuma baka son wani, ko baka son ganin shi, amma daga lokacin da ka zauna da shi na kwana ɗaya ko na kwana biyu, ka fahimci shi wane ne, zaka iya ji kana son shi. To amma kuma duk da ka zauna da mutum ka fahimce shi, kuma still abin da kake ji game da shi bai canja ba, to baka son shi ne kawai. Idan kana ganin tana nuna wa'insu alamomi ne dan bata fahimce ka wane baki ɗaya, to ka ɗan bata uzuri. Izuwa lokacin da ka gamsu cewa izuwa yanzu dai kam ta fahimci kai wane ne, kuma still bata daina abin da take yi ba, to dan uwa kawai ka barta, ka nemi wata wacce ita ce take son ka komai muninta, ta fiye maka wacce kai kake santa, tana gallaza maka komai kyawunta a duniya. Domin makasudin kowace alaka ana gina ta ne domin a samu farin ciki da natsuwa. To idan kuma ba a son ka a cikin wannan alakar, ba za ka taɓa samun wannan farin cikin ba, kuma ba za ka taɓa samun wannan natsuwar ba. Yawanci mace ba za ta nuna cewa ba ta yin ka ba, sai tare da idan cewa ka tadda ita tana soyayya da wani, ma'ana wani ne ya ɗauki hankalinta, ko kuma tana da wani wanda take targeting tana so. To a lokacin idan aka kawo mata kai, ko kuma kai ka shigo rayuwarta, za ta nuna cewa ba ta yin ka, za ta rika nuna maka wa'annan alamomin, kasancewar tana son wani wanda ba kai ba. Yawancin su kenan fa. Amma kuma akwai wa'anda ba sa da wani a gefe, kuma kai ba sa yin ka. To da haka kenan zaka iya fahimta game da yanda zahiri ya nuna. Masha Allah, wannan shine iya abunda na iya na fitar a yau. Na gode sosai da kasancewa a tashar Sansi New TV. Naku limamin masoya har kullum. Thank you so much. Ku taimaka mana da liking, ku taimaka mana da sharing, yaɗawa, fulawa. Na gode.